Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin kaka tsara kaka wanda ke zo muku daga nan gidan Radio Vision FM mai watsa shirye-shiryensa akan mitoci 92.1 a Abuja. Shirin da akan iya sauraron sa a daukacin rukunin gidajen Radio Vision FM din da ke fadin arewacin kasar nan. A yau, zauren na kaka tsara kaka ya gayyato muku dan takarar shugaban kasa karkashin jam'iyyar Action Alliance a Najeriya, masanin tsaro sannan kuma wanda a baya aka dama da shi a siyasar Najeriya, wato Mejo Hamza Al-Mustapha. Bayan wato hambar da gwamnatin shugaba Bazoum da wasu hafsoshin soja suka yi a Niger ne, wato kallo ya koma sama tsakanin kungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ta yamma wato ECOWAS da hukumomin sojin da suka hambarar da halattacciyar gwamnatin shugaba Bazoum a jamhuriyar ta Niger. To a game da haka ne tattaunawa tamu za ta kasance da Mejo Hamza Al-Mustapha domin mu ji mahangarsa a matsayinsa na masanin tsaro. To sai a kasance tare da mu a ji yadda tattaunawar ta kaya. Mejo Hamza Al-Mustapha, barkanmu da sake saduwa da kai ta cikin wannan zauri wanda dama kuma sanin kowa ne kai ba bakon wannan zauri bane na kaka tsara kaka. Alhamdulillah rabbil alamin, nagode kwarai. To idan muka duba soja kake sannan masanin tsaro sannan kuma an dama da kai a siyasar Najeriya wanda an kai wani lokaci a matakin na mulki a ƙasar nan, wanda an yi mutumin da ba a yi mutumin da ya tasiri irin naka a fagen tsaron nan ba in bayan shugabanka, misali shugaba janar Sani Abacha a wancan lokaci. Yanzu Najeriya an yi zaɓe an dawo kuma wato shugaba Ahmad Tinubu ya ɗare karagar mulki. To ana cikin wannan Najeriya ta da tana fama da tashin a fuskar tsaron nan, a musamman a arewacin ƙasa. To ana cikin haka kuma yanzu sai ga batun juyin mulki ya faru a Nijar, wanda an ka duba yadda al'ummomin suke kusan zaka ce ƙasa ɗaya ce al'umma ɗaya. Lokacin da juyin mulkin nan ya faru, ya ka kalli al'amuran nan a matsayinka na masanin tsaro? Alhamdulillah rabbil alamin. Shi juyin mulki kashi biyu ne. Akwai wanda waɗansu suke taruwa saboda kansu, saboda son kansu su ƙirƙiro shi yasa waɗansu idan sun yi juyin mulki sukan samu matsala da abu guda, wa shine karɓuwa daga gurin al'umma na wannan ƙasar. Juyin mulki kuma ɗayan shine wanda al'umman ƙasa ne saboda azaba da akuba da suke ciki za su nemi alfarma a taimake su a yi musu. To irin waɗannan su shine juyin mulki guda biyu. Abinda mutum zai tambaya a nan shine, ita Nijar wanne ne ya faru? Al'umma ce ko kuma bayan sun gama ne al'umma ta fahimta kuma ta zo take goya musu baya? Wato shine a nan, ko da astaghfirullah mahaukaci ne ya karbi mulki a ƙasa, sai mutane suka amince mashi, wannan mahaukacin sai a girmama shi, saboda Allah ne yake gwada su, yake gwada mu, yake gwada dukkan wanda za su yi al'ada ko kuma za su yi aiki da wannan ƙasa. Saboda haka abin da ya faru a Nijar, wato ni ina kallon shi ta wani bangare daban ne. Nijar an gano mai a Nijar a lokacin da shugaba Bazoum yake nan, wato shekara 2 kenan yanzu daga abin da na sani. An gano waɗansu wurare wanda Allah ya ba su kyautar gold da yawa. To shi kuma bature in ya ga mai sai ka san yanda za ka yi ka adana shi, ka rike shi, kuma ka san cewa munafurci zai shiga kuma cutar ku za a yi, musamman a nan Afirka. Haka kuma an san ga gold shine. To amma tarihin daga yadda aka yi wannan dalilin canjin ya zo, da kuma yadda aka yi shi ya tafi, da kuma yadda aka ita wannan gwamnatin ta soja ta shigo, da kuma yadda 'yan ƙasa suke goyon bayanta, to wannan wani abu ne zan ce ya haɗa dukkan wannan dalilai guda biyu da ake yin juyin mulki. Idan an yi ne don ceton ƙasa kuma mutane sun yaba, to haka za a bi, dole a yi al'ada da a riƙe wannan ƙasa. Abin da ake so ana shine sai ka fahimci girmama wannan ƙasar, don ƙasa ce mai cin gashin kanta, to ka girmama ta, ka girmama mutane. Na Nijar tsakaninmu ya fi ƙarfin yadda za ka kalle shi da wata ƙasa daban. Dole ka kalle shi tamkar Najeriya ce take cikin wannan matsayin, kuma ka dube shi da haka. Banda maganar tarihi, banda maganar cewa mu duka ɗaya ne, banda kuma maganar cewa
ƙasashen turawan nan sun daɗe suna hangowa. Shi yasa na sha magana a da wancan wani taɓa magana a wurin ku na ce fitina tana ƙara tashi a arewa a ƙasashen Afirka. Duk lokacin da kaga kumbo Apollo ya tashi, wato tauraron dan adam ake jefa mai hango abubuwa da Allah ya boya gargashin ƙasa, suna gano abu wanda yake arziki ne da za ku amfana, so kuma suna shirya muku abubuwan da zai kawo tashin hankali tsakaninku saboda amfanin su. Saboda in kuna faɗa kuna yaƙi, su suna can suna haƙa, suna gina kansu, suna gina ƙasashen su. Ba su damu ba ko kuna da rai ko ba ku da rai, ko kun rayu ko ku mutane ne gaba ɗaya, ba su damu ba. Abin da kuke da shi suke so su ɗauka kawai shi ne. Saboda haka sanin kanmu, mutunta kanmu, sanin tarihinmu, al'adunmu, da kuma cewa in fa aka yi fitina, a inda fitinan nan ta faru shine masifan. To a wannan bangaren, in a ce da yadda mutane suke faɗa shine a Najeriya ne za a yi amfani da ita a kaiwa Nijar hari. Najeriya kanta a zamanin na yanzu ta ba da makafa inda su turawan za su yi amfani da Najeriya nan wajen cimma Nijar. Nijar kuma akwai wanda za su shigo su maki su yi. Saboda haka a ƙarshe ya nuna babu Nijar babu Najeriya, kowa sai ya tagayyara. Akwai wata ƙasa babba a duniya misali da ta cuya akan haka, shine ta ce sun yanke daga yau ba za su taɓa bari wani ko suwaye ba komin girman ƙasar ta zo ƙasar su ta yaƙi, sai dai su tashi su je ƙasar wani su yaƙe su rugurguzar da su, sannan kuma su zagaya ta bayan fage su nemi kwangilar sake gina wannan ƙasar. Saboda haka duk yaudara ne da munafurci. Duk abin da ke faruwa nan yana neman zurfin hankali, tunani, girmama tarihinmu da kuma sanin menene Nijar a idon Najeriya, menene Najeriya a idon Nijar. To tuni na ga shugaba Bola Ahmed Tinubu tun kafin wato wannan juyin mulki ya faru na Nijar a kusan taro da aka yi na ECOWAS, wato kungiyar haɗin kan ƙasashen wato Afirka ta yamma. Bayan ƙaddamar da shi, yana daga cikin abin da ya fara fitowa ya yi bayani, ya yi tir da Allah wadai da juyin mulki, ya ce kuma ƙarƙashin jagorancinsa ba za a ƙara samun irin wannan wato badakala ta juyin mulki ta faru a Afirka ba. Sannan sanin kowa ne an samu juyin mulki a Mali kafin na Nijar. To shi sa da juyin mulkin wato Nijar ya faru, ya fito da babban murya ya yi Allah wadai, kuma suka ba da wato ainihin lokuta, takaitattun lokuta, cewa a dawo da shugaba Bazoum kan kujerarsa. Idan ba haka ba, za su ɗauki duk wani irin mataki, kama daga matakin wato ƙaƙaba takunkumi na tattalin arziki da kuma ɗaukar matakin soja, wanda har yanzu ana kan haka. A yanzu haka sun ƙara ma gwamnatin Nijar ɗin 'yan kwanaki ne. To a can Nijar ɗin kuma za ga cewa mutane sun fito sun yi dandazo a filayen wasanni da ko'ina, suna wato ainihin goyon bayan wannan gwamnati. Ya kake ganin dabarar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya? Maganar kare demokradiyya, in wannan kake bi da kuma abin da ya faru a Nijar, za ka ce babu kyau a rusar da demokradiyya. Amma abubuwa kuma da dalilan da suka faru da kuma kuncin da mutanen Nijar suka ji, har ya sa yau suke goyon bayan duk wani taimako da ya zo, har da ita wannan gwamnatin soja, ko kuma akan ita wannan gwamnatin sojan, shine babban magana a nan. Shi shugaba Tinubu ina tausayinsa saboda su suka yi gwagwarmayan faɗa da janar Abacha a da, lokacin suna kamar irin 'yan kwadago na mai zance ne, irin masu faɗa da gwamnatin soja a da, a Nadeko a sannan. To irin wannan halin da shi yake kallon abin Nijar a matsayinsa na ciyaman na sai dai wato ECOWAS, wannan hukumar gwamnatoci da ke yammacin Afirka. To maganganun da ya yi akwai kuskure. Wannan maganganun da su shugabannin kasashe suka tashi suka yi cikin gaggawa da fushi, kuskure ne. Akwai matakai da ya kamata a bi da dama kafin a zo wannan magana da suka yi ita ce ya kamata a ce ta ƙarshe. To amma sai suka fara da magana ta ƙarshe da zafi, to dole ne su tanzarar da abubuwa kuma abu ya zo ya kwaɓe. Ba haka ake ba. A da mun yi irin wannan, mun yi shi a Gambia, mun yi shi a Liberia, mun yi shi a Sierra Leone. Ita kuma Niger, a kullum ko mai ya faru za ka ga shugabannin kasashen su za su zo a zauna a yi maganganu akan tallafawa.
ni na sha sanin cewa da waɗansu daga shugabannin Nijar da na Najeriya sai mu shiga mota da yamma, ni ne ke tuka motar da su shugabannin ƙasashen nan guda biyu na Nijar mai yawo, kuma ana magungunan abubuwa da yawa a cikin Nijar. To yau a Nijar abinda su gwamnatin Nijar za su fahimta su na yanzu da kuma mutanen Nijar shine cewa duk inda mai ya samu, fetur kenan, duk inda gol ya samu, wannan uranium din dama an daɗe ana munafurta su, ana zalunta su. To wannan abin da Allah ya ba su yanzu ne ma za su fara ganin menene munafurcin banasare. Zai bullo ta bayan gida, zai bullo ta kofar gida, zai bullo ta saman gida don munafurci. To su yanzu sai sun ƙara haɗewa, maganar cewa kiyayya ta tashi tsakaninsu da gwamnatoci saboda an yi kuskuren yin magana, to bai yi daidai ba. Sai a huce zuciya, sannan a zo a yi tunani irin na yanda abin da aka shimfiɗa cewa ai Nijar Najeriya ce, ai Najeriya Nijar ce. Kuma sauran kasashen Afirka ma duk inda ka bibiya in banda bature ya raba mu, dukkanmu al'umma guda ne, dukkanmu. Saboda haka tunanina a nan shine cewa su 'yan sai dai yawo, su shugabannin kasashe da suka taru sun yi kuskure. Su kuma yanzu da suke cewa a yaƙi an yi kuskure. Su kuma da suke cewa a tashi dole lokaci kaza a yi kaza, to abin da ni nake gani a nawa abin da kuma na fahimta shine akwai bakin turawa a bayan fage suna ingiza su aikata su je su yi da wuri. Wanda duk yake so duk abin da manasare ya ce ka ce to lalle kana da na sani, za su tura ka a kwanar da sai ka rena kanka, kuma abubuwan da za su zo su afku sai kowa da Nijar ɗin da 'yan sai dai yawon da Najeriya nan gaba, in dai aka yi yadda suke so, dukkan mu sai mun zo mun ce kaga mutanen nan sun sake samu mun yi katobara mu bata kanmu da kanmu, kuma gashi suna daukan dukiyarmu. To hakan suke so. Sun yi Afghanistan, gashi na a idanun duniya, ga kasashe da yawa saboda lokaci ban son bata maka lokaci, ga kasashe da yawa sun yi akan cewa sun zo su taya su ne akan kaza suka rusar da su. Yanzu ka duba Libya ba ruwansu da kowa, ba sa komai, mai na Libya suke so da karfe da ke cikin Libya, kowa ya riga ya san wannan. Yanzu ana nan Libiyoyi suna ta kashe kansu. A cikin United Nations, wata majalisar ɗinkin duniya ta ce ta duba wanda suke rebel group su 301 ne a cikin Tripoli kawai, amma sauran wuraren ba su ma sani ba, don ba za a iya zuwa ba, kowa yana da bandaga, kowa kashe dan uwansa yake. Wannan Libyan na fa al'umma ɗaya ne, 'ya'yan Sheikh Mukhtar ne fa. Yanzu kaga yau duk kashe kansu suke, tuk kuma ba wani abu bane. Amma inda ake ɗaukan mai babu komai, za ka je ka kwanta da gadonka a waje da zaman lafiya, saboda sun kare don su samu suna ɗaukan man. Haka ake so a yi wa Nijar, haka kuma ake so a yi wa Najeriya ana satan mai. Najeriya an yaudari gwamnatocin da suka gudana a baya, duk fa su turawan nan ne, ba kun fasa za su yi ba. Haka aka yi wa Congo a da, an yi kashe-kashe, an kashe shugaba. Kalli abin da Lumumba ya faɗa. Yanzu har gobe abin da Lumumba ya faɗa, wani duk wanda ya ce shine ni ɗan ƙasa ne, ni mai kishin ƙasa ne, ni ya kamata a kwaikwaya, shine Lumumba ya tsaya kai. Amma kalli kashin gillan da suka yi masa. To irin su wannan Afirka suna nan da yawa. Shi yasa 'yan Afirka, shugabannin Afirka, ku yi tunani da kyau kafin ku furta magana, ku yi tunani da sanin tarihi. Misali yanzu sai na ji labari wai an yanke musu wutan nan da aka yanke wa Nijar, da wanda suka ba 'yan sai dai yawo gaba ɗayansu shawara, su shugabannin gaba ɗayansu ina faɗa musu, ba su san tarihi ba su san dalili ba. Dalilin wannan wuta shine su Sardauna, su Tafawa Balewa da su Zik a wannan lokacin sai suka taru suka ce idan muka bari kowace ƙasa ta yi nata dam saboda mu samu wutar lantarki musamman tsakaninmu da Nijar, to kuskure ne. Su ba su da wutar, mu ba mu da wutar. Su ba za mu samu isasshiya ba dan dam din da za su yi karama ce. Mu kuma Najeriya idan ba mu samu kuɗin da muka yi babba ba wanda zai ba Nijar da mu wuta gaba ɗaya, mun yi kuskure, an yi rashin hankali. Wannan yarjejeniya har yanzu tana nan. 1962 da 1963 takaddun suna nan. To aka yi wannan dam din ana ba Nijar wuta, sai kawai ka tashi kai baka san wannan tarihin ba, ka je kace ku kashe wutar Nijar. Sai Nijar suka ce shikenan mu ma za mu je mu yi tamu ta kanmu za kuma su iya. Ranar da Nijar ta rufe dam ta katse ruwan nan,
a katse shi sai sun saki ruwan ya zo. Ruwan nan duk su Kebbi ne inda 'yan uwa da dangin Nijar din suke, Sokoto ne, Kebbi ne, wajen su Naja, su Kwara, duk inda ruwan nan ya bi ruwa zai malale, kaga duk gonan nake sun tafi, kenan shekara mai zuwa Najeriya sai ta nemo abinci, wannan ruwan zai malala har Enugu. To ba tsaya ana la'akari ba, duk abin da ake yi a cikin fushi akwai shaidan a cikinsa. Duk abin da aka mai da Allah kuma ake tunani da zurfin hankali da tunani, babu kuskure a ciki, babu shaidan a cikinsa. Saboda haka ni ina ganin su hannun kasashen waje kamar yadda suka wulakanta mu a da muka jajirce, shi yasa waɗansu su ba sa son mu har gobe. Akwai kasashen da mun je ɗaya biyu ba za su taba ba mu visa ba saboda ba mu bar su sun yi yadda suke so ba. Tuni na ga bayan wannan wato barazana da kasashen sai da yawo ko ECOWAS suke yi ga su wayannan shugabannin mulkin sojin na Nijar, sannan akwai matakai na diplomasiya da ake ɗauka wato a bayan fage, akwai kuma wanda ake ɗauka wato kai tsaye. Daga ciki na ga akwai tafiya ma da aka yi sarkin musulmi, wato kusan a ce gwamnatin tarayya ta wakilta shi da General Abdulsalam Abubakar da zimmar su sare da wayannan shugabannin soja a tattaura domin a sami wato ainihin mafita. Kana ganin matakan na diplomasiya da gwamnatin Najeriya wato a hannu ɗaya da kuma ƙasashe wato ƙarƙashin jagorancin ita ECOWAS ɗin, kana ganin wayannan matakai da ake ɗauka na diplomasiya wato sun isa ko kuma akwai wani abu da ya kamata a yi ta mahangaka Mejo? Wato kuskuren da aka yi na tura wannan tawagga ba na kushewa kowa, amma ka san a duniya akan ce abin da ya zagaya shi zai zagaya ya zagayo. Su wanda suke kai yanzu yaran shugabanni ne wanda suka gabata, sun san tarihi, sun san yadda aka yi, kuma aka yi waɗansu badakala har aka karkashe waɗansu shugabanninsu. Kuma daga cikin tawaga nan akwai wanda watakila su ba su sani ba ma, amma a idansu su masu laifi ne, ba su yarda da su ba, sai kuma aka tura su aka ce a sasanta da su. Za ta yi kuskure na ɗaya. Kuskure na biyu, a harkar diplomasiya sai ka sa gaggawa a ciki, tun ma kafin a soma wannan abin ya riga ya ɓaci, bai tashi ba. Na uku, ba za ka zauna ka ce ka tunkari mutane ba ka san dalilan da ya sa suka yi abin da suka yi ba, sai ka yi nazarin haka ka dawo gida ka zauna, yaya suke ciki, me suke ciki, me ya faru. Kar ku yarda wani daga bayan fage ya tilasta ku yi wani abu na gaggawa. Dan na ji labari misali waɗansu suka ce ai an taɓa yi ma a Sierra Leone aka dawo da President Jankaba. Wayannan gaskiya ne. Ni Hamza Al-Mustapha nan da kake gani, akwai manyan soja, akwai wanda yake shine babban shugaban soja a Najeriya, a sannan ya zama shugaban kasa bayan mutuwar General Abacha, da wanda suka ke shugabannin sojan sama da na ƙasa da na ruwa, duka a tare a ofishina. Kwanan mu 15 muka dawo da Tijan Kaba, amma ni ne mai zirya. Amma dalilan dawo da Tijan Kaba da abin da ke faruwa a Nijar a yanzu ya bambanta. Shi yasa sai da muka tsaya muka yi nazari, muka yi maganganu da su. Ni nake magana da wannan yaron shi Koroma wanda ya karba mulki a wannan lokacin. To Allah ya hore mana shugaban yan ambassadors su duk a ofishi na suke kwana, har Allah ya sa da hankali da basira da hikima da sanin tarihin aka zo aka yi. Baka cewa ina diplomasiya kuma ka zo kana gaba gadi kuma kana ba da umarni tamkar ta soja, kana kushewa sojan kuma kana aiki irin na sojan. Shi soja in ka ja shi ma zai ja. To ana hikima ne sai a yi magana, in kuma da dama ta a yi magana za a iya kawo a yi sulhu na komai. In kuma ka zo kace da karfi da yaji za ka nuna, to dole ka kama hanyar a yi tashi hankali. Shi yasa wanda suke saka sai dai yawo gaba ɗayanta, in ma na musu laifi ne Allah ba su hakuri, amma ni na faɗa wanda suke bayan sai dai yawo suke amfanuwa da arzikin da ke Nijar, kuma su suka kulla kuma suke son fitina a Najeriya ba tun yanzu ba. Na san ka sa jin cewa ana son Najeriya ko waɗansu ƙasashe su ce ai nan da shekara kaza Najeriya za ta rabe. To har yau har gobe yau fiye da shekara 40 wannan abin da suke tafurtawa bai zo ba. Duk kuma ba don fa wani abu bane, don wannan ma'adanan ne, da gold, da zinare, da uranium ɗin makamantansu, da azurfa, da diamond, da sauransu, da duwatsu da Allah ya bamu, wanda su ba su da shi. Mu maimakon mu zo mu zauna
mu yi karatun ta nutsu, mu duba Allah mu ce Allah Ubangiji wannan abu kaza da ka bamu, to yanzu mu ma hankali ya zo gare mu da dole duniya a san cewa muna da natsuwa, muna da hankali, kuma za a iya yarda da mu cewa mu ma mutane ne, kuma Allah ya ba mu ƙasa za mu yi amfani da shi da sauran ƙasashen duniya. Mu nemo mu ƙasashen mu kuɗi, mu fitar da mutanenmu daga zama na kamar rabin dabbobi cikin azaba da wahala. Duk wanda kaga ya zama shugaba amma bai tunanin talaka ta wannan fuskar, ba abin yarda ba ne. To masu sauraro, da wannan ne za mu tafi hutun rabin lokaci. Shirin kaga tsara kaga ne ke zo muku daga nan gidan Radio Vision FM tare da Mejo Hamza Al-Mustapha. Shirin da ni Muhammad Isaka Usman na shirya nake kuma gabatar muku da shi. Masu sauraro, barkanmu da dawowa. Shirin kaga tsara kaka ne ke zo muku daga nan gidan Radio Vision FM. Bakon namu a yau shine Mejo Hamza Al-Mustapha, dan siyasa sannan kuma masani a fuskar tsaro. To Mejo, idan na fahimce ka ranka daɗe, wato kusan kamar kana ce mun wato cewa su kasashen yamma din nan ba su damu da kasancewa ka shugaba zababbe a bangaren demokuraɗiyya ko kuma a'a shugaban mulkin soja da ya hambar da gwamnati ba, matukar za su samu biyan bukatar su wajen cire waɗannan abubuwa na mabunkura ƙasa su ci gaba da raya ƙasashen su kenan misali. Wato ba wai na ci zarafin wani bane. Idan ƙasashen turawan nan suka yi yarjejeniya da biri, in muka ɗora ka a nan za ka ci zalin mutanen nan ka bari mu sace abin da